Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI, na faɗa da sintiri da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara. Ranar 29 ga watan uku na wannan shekara ta 2021 da misalin karfe 2:30 na dare, mun samu rahoto daga wani bawan Allah da ke zaune a unguwar Maidile a nan Kano akan cewa 'yan fashi da makami sun shiga gidansa da bindigogi da sauran makamai, sun kwaci kayayyakinsa, sannan kuma sun yi fashin motarsa Ford Ja, wanda bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI ya tada 'yan sandan Operation Hada, wato kankace kwabo, wanda Allah Ubangiji madaukakin sarki ya bamu nasara, muka fara kama waɗannan wato mutane guda 4. Lokacin da mun kama su da makamai kamar su bindigogi ga su nan, harsashai guda 38 da kuma wukake da kuma wasu daga cikin kayayyakin wato da muka kama su da su, wanda bincike ya sa muka kamo ita matar wannan da take kusa da shi, wanda ita take boye wannan bindiga da ake fita fashi da makami da ita, da kuma waɗannan mutane biyu ga su nan, su kuma su ne masu siya ko in ce karɓar kayan wato da aka yi fashin sa a gidan wannan mutum. Amma dai yanzu ga su ɗaya bayan ɗaya, za ku ji daga bakin su. To me sunanka? Sa'idu Abubakar. Shekarunka nawa? 32. Kallo ne nan, a ina kake da zama? Shari'ar Sabon Titi. Wannan abin da yake hannunka menene? Bindiga ce. Na? Bindiga ce. Ta waye? Ta wace. To ba mu labarin wannan fashin da kuka je kuka yi da wannan motar ta bayanka. Suleiman ne ya zo ya kawo mana target din wani mutum a layin su, ya ce yana da kuɗi da yana da mota, mu je mu samu shi, za mu samu kuɗi. Muka tafi tare da shi da su, muka je gidan, muka samu mota a gidan ba kuɗi, muka tafi da ita aka kai ta Sokoto. To bayan mota da kuka dauka da bai kuka ɗiba a gidan? Da kwamfutar sa da wayoyinsa. To wannan bindigar na'am, a ina ka samu ta? Sabir ne kawo ta daga Sokoto. Ya kawo ta aka yaya? Har yazo aka kawo, ya kawo ta, ya dauki kuɗin sa, ya dauka, ya juya, ya tafi. Ya ne aka kawo ta? Wa aka ba? Ni ya bawa, ya dauki kuɗi 190 na bashi, ya tafi. Ba siya kai kenan? Siya kai. Nawa ka siya? 190. To ai da ganin ka alamu kana aikata irin waɗannan abubuwa, tunda har bindiga ga ta ka siya. Ka iya harba bindiga ne? Ban iya ba dai, na dai koya dai. A ina ka koya? A kanta na koya. A kanta ka koya? Wa ya koya maka? Ni na koya da kaina da ita. To ba mu labarin irin fashi da makami da kai a baya. Gaskiya da yake ban daɗe da farawa, tunda bana gari, ina Abeokuta. Na'am. Na dawo ne kuma da ya kawo ta muka fara yin fashin da ita. Ka yi fashi ya kai shekara nawa kana yi? A baya dai daga dai shekara 6 zuwa yanzu ne. A ina kake fashin? A cikin gari ne da inda ya samu kuma. To kamar da me kai fashin su a baya? Mota ce, ana zuwa gida, mota ce nake karba. Ka karbi motoci sun kai guda nawa? Guda 4 aka karba. To Allah ya kiyaye. To me sunanka? Isiyaku Modi. Shekarunka nawa? Shekaru na 28. Ga wani abu a hannunka, menene wannan? Bindiga ce. Na? Bindiga. Ta waye? Ta wace. To ba mu labarin wannan motar ta bayanka. To maganar mutanen ce zan ma wani bayani a game da motar nan, na ma ƙarya, saboda ban san komai akan motar nan, magana ta domin Allah. To ba mu labari bindigan nan da muka kama ka da ita ta dalilin kama abokananka. Bindiga na sai ta a hannun wani yaro Abu a Cici, ya haɗa da mai saiwa, na sai naira 130. Ammunition kuma guda 6 na sai shi a hannun dan Sa'idu, naira 5,000. To ba mu labarin abubuwan da kake aikatawa. To magana ta domin Allah, ban taɓa aikata laifi da ita bane. To wannan na farko ne zan yi, kuma shi ya kira ni sai aka kama ni. To ba mu labarin laifukan da ka aikata a baya. A wajen baya na aikata laifin fashi. A ina? A nan wajajen Jigawa. Sai kuma ina? Shine ina gaskiya magana da fashi na farko wanda ni. Me kai fashin me kai? Fashin gida ne muka yi. To me sunanka? Adamu yawo. Na? Adamu. Shekarunka nawa? Karuna 32. To ba mu labarin wace rawa ka taka a wannan fashi da aka yi? To rawar da na taka, shi wancan wanda ya dauko mota shine ya min waya, ya ce in sun zo za su zo su dauki wata mota da Allah, tunda koya kusa da unguwar me yake, ya samu lamba ta a hannun wani abokinsa wanda suka haɗa a kurkuku, shine ya ce in sun dauko in zo zan fitar da shi hanya, idan kuma ba su riga in sun samu motar to ba sai na fitar da shi hanya ba, in kuma sun samu to shikenan ba sai na riga na fitar da shi hanya ba, sun san hanya ta kan wannan, to shine na zo suka samu, suka kuma samu motar, shine ba su riga na nuna musu hanyar ba.
To ba mu labarin irin laifukan da ka aikata a baya. To gaskiya ni ba ina da sana'a ban aikata wasu laifuka ba da yawa, amma dai hakikanin gaskiya shine sai dai kamar abin da bai wuce waya ba haka. Ban gane ba. Handset. Me kake? Kamar handset haka idan an samu haka ko kuma an tsinta gaskiya kan ba akan sai da ita. Shine dai babban laifi. Allah ya kiyaye. Kai kuma me sunanka? Sunana Suleiman Jafar. Na'am? Sunana Suleiman Jafar. Shekarunka nawa? 24. A ina kake da zama? Unguwar Maidile. To ba mu labari irin kai an ce ma kai ne oga a cikin wannan shiri da aka yi na wannan fashi. Ba mu labari. Labarin yanda ya faru, yanda aka zo aka dauki wannan motar, mun haɗu da ɗan Sa'idu. Ba mota ba, fashin da aka yi. Ya kuke da wanda aka yi fashin? Makocin mu ne. To waya ba da aikin? Ni na baya. Ba mu labarin ya aka yi. Yanda aka yi, akwai abokin ɗan Sa'idu, shi kuma muna tare da shi, sai suka haɗu, sai suka kira ni suka ce in zo mu je unguwar mu in nuna gidan da za a shiga a samu mota da kuɗi. Sai muka je da su, na nuna musu, da daddare suka shiga gidan, aka karɓi mota, aka shiga gidan da daddare aka karɓi mota da laptop da waya da agoguna. Kai ka taba shiga gidan ne? Ni ban taba shiga ba, na dai aiki, sun ban aiki a layin, na ya aiki. Waye baka aikin? Yan layin ne. To shi ya kuke da wanda aka yi fashin? Shi yanda muke da shi, layin mu ɗaya da shi. Ka san shi da ba? To Allah ya kiyaye. Amin. To ko kuma ku ba mu labarin, kai ga ka da waya a hannu da agogo, kai kuma da laptop. Me sunanka? Sunana Kabiru Abubakar. To kai me ya faru da kai? An bani wannan ne jingina in samu mai rancen kuɗi, shine rancen agun wannan sai na bashi. Ga kayan kuma an dawo da su. To me ka fuskanta yanzu? Matsala na fuskanta. To me yasa tun baya baka tsaya ka kiyaye ba har ka zo ka fada matsala? Wallahi azalce. Kai kuma fa? Suna Ibrahim Hassan. Shekaru? 27. To ga ka da wata kwamfuta a hannunka, ba mu labarin wannan kwamfuta da aka yi ta zo hannunka. Kabiru ne ya zo ya rukuda gona 17,000 sai ya bani jinginarta. Kana karɓar jingina dama? Ai saboda makoci na kasuwa mun fa shekara 10 da shi, kuma ban taɓa sanin da wata gugan har Allah bai samu a ɗauki kuɗa na bashi. To yanzu me ka fuskanta? Na fuskanci kalubale kuma Allah da ka ba sake faruwa da ni ban Allah da zan kiyaye bi Rasulullahi. To saurake me sunanki? Sunana Zainab Abubakar. Shekarunki nawa? 20. Ya kuke da wannan na tsayen? Mai gidana ne. Na? Mai gidana ne. Ƴaƴanku nawa? Yaran mu ɗaya ne. To ba mu labarin, ga ki a Banfai, me kika yi a kawo ki nan? An samu bindiga ne da ammunition a cikin ɗaki na. Wannan shine gaskiya abin da na sani. To me ya faru, bindigar da ammunition din nawaye? Nashi ne, na mai gidana ne. Me yake da shi? Harka fashi suke yi. Ko kin sani? Gashi suna faɗa yin labarai. To yayi shekaru nawa da wannan bindigar a gidanki? Ban sani ba. Wannan shine gaskiyar lamari. To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukku na garin na kowa ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta zanar. Allah ubangiji ya kare mu daga sharrin su. Kai kuma amin kuke cewa? To alhamdulillah, bayan kokari da kai na kawo korafi a cikin gaggawa bayan wannan fashi da makami da aka yi a gidanka, aka dauki wannan mota taka wato kirar Ford, sannan kuma da wasu kayayyaki naka, gashi a cikin ikon Allah an samu nasara. An samu motar a jihar Zamfara lokacin da ake yunkurin kai ta jihar Sokoto, kuma mun kama mutane 4 a ciki, har mun samu wato bindigogi guda 2 a ciki. Ya abin ya faru a takaice? To an shiga gidana ne misalin karfe 1 zuwa 2 na dare, an yi mun fashi. An shiga gidana misalin karfe 1 zuwa 2 na dare, an nuna min bindiga da wukake, an karɓa min mota, kwamfuta da wayoyina da ta matata da dai sauran kayayyaki. Kuma immediately bayan abin ya faru na sanar da hukuma. Cikin ikon Allah 'yan sandan mu na kankace kobo har suka bi su, Allah ya ba su nasarar kama su cikin lokaci kankani. Na gode, Allah ya ƙara musu ƙwazo da ƙarfi. To yanzu ya kake ji a ranka tun da aka samu wannan nasara? Ina jin farin ciki kwarai da gaske, sannan ina ba mutane shawara daga zarar wani abu ya faru su yi ƙoƙarin sanar da hukuma, su yi addu'a, sai Allah ya bayyana da gaskiya. Me kake so a yi musu waɗanda suka yi wannan aika-aika? To, ina roƙon gwamnati ta yi musu duk abin da ya dace, mataki mai tsauri ta yadda wasu ba za su yi sha'awar shiga irin aikin ba. Duk da yake dai ana cewa wai wani an kama shi sau 3 sau 4 yana yin wannan aikin kuma yana dawowa, ana kai shi prison kuma ana sakinsa. Daga baya sai ka rasa wace hujja ake bawa alkali ya sake su su dawo su ci gaba da yin. Na yanzu dama waɗannan akwai kasan su ne dama?
A ni ɗaya na sani shine makocina wanda ya gayyato su suka yi wannan aiki. Ya sunansa? Suleiman sunansa. To Allah kiyaye. Da zarar dai mun kammala bincike kamar yadda kuka ji, insha Allah gaba ɗayan su za mu gurfanar da su a gaban kotu da wannan babban laifi wato na wannan fashi da makami da suka yi.